subscribe ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin. Barkanmu da shiga cikin wannan tasha mai albarka Arewa 1M TV. Ku yi mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun shirye-shiryen da zarar mun ɗora. A yau muna ɗauke da labarin Hamisu Breaker. Hamisu Breaker zai sakar muku wata waƙa zafafa da shi da Auta MG Auta Waziru waƙa. Waƙar zai zo muku a 2022 8 ga wata. In Allah yadda za mu sakar muku waƙar ku ji, ku tantance mana kuma ku mana comment a ƙasan bidiyo domin mu ji labaranku daga bakinku. Waƙar ya ta bugu ko bata bugu ba 2022 zai fita 8 ga wata. In Allah yadda a wannan tasha mai albarka za mu ɗora muku shi a wannan tasha tamu mai albarka Arewa 1M TV. Kuma ku yi mana subscribe da alaman ƙararrawa domin ba mu ƙarfin gwiwa kawo muku sababbin labaruka. Ga waƙar nan yanzu za ku ji ta. Kun ji kaɗan daga cikin waƙar. In Allah yadda 2022 za mu sakar muku shi a YouTube ɗinmu Arewa 1M TV. Kuma ku yi mana subscribe da alaman ƙararrawa domin ba mu ƙarfin gwiwar kawo muku sababbin labaruka. Mun gode. Ku yi subscribe ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.